Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. So a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda mutum zai yi tax, so ma'ana yadda aikin da zaka dinga yi kullum a cikin Advera. So ba tare da bata lokaci ba mu tafi cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani a can wajen akwai wasu entry line. So gashi nan na nuna muku su za mu taba. So yanzu idan muka taba wannan entry line din, so za ku ga sun nuna mana rubututtuka kamar haka. So insha Allah kowanne zan yi bayanin sa, so amma ba yanzu ba. So a farko nan za ku ga an sa dashboard, na biyu kuma an sa add tab. So abinda za mu yi shine mu za mu yi aikin mu ne, so za mu shiga wannan add tab din. So zan taba shi gashi nan, so kai ma shi zaka shiga, kun gane, na daya na biyu, so shine add tab. So gashi nan na taba shi, so zan jira ya shiga, so ya kai ni. So kamar yadda kuke gani gashi nan zai kawo ka cikin nan wajen fuskan nan. So kamar yadda kuke gani aka ce subscribe, so menene so gashi nan subscribe dai, so alamun dai subscribe, so ma'ana dai YouTube za a kai ka, kun gane. So ga adadin kuɗin da zaka samu nan. So menene zaka yi, ga wannan dan button din gashi nan inda aka sa perform, bari in zagaye muku shi. So gashi nan inda aka sa perform, so shi zaka taba. So kana taba shi, so kowane kala aiki ne, in na YouTube din ne ko kuma na Telegram ne ko na WhatsApp ne ko ma na menene, so za ga ya kai ka. So kamar yadda kuke gani yanzu zai kai mu nan. So kun ga gashi nan ya kawo mu cikin inda aka ce mu zo, gashi nan. So an ce da ma mu subscribe ne, so ga subscribe nan, sai mutum ya taba alamar kararrawa. So wanda bacin ka taba sai ka taba alamar kararrawa, sai ka taba all din nan gaba daya. So ka tabbatar a wannan channel din ma, so kai kokari kai haka, so shine zaka dinga samun update. So kamar yadda kuke gani gashi ne yace claim reward, so yayi processing, ya ce claim reward. So ka tabbatar bacin kai din, so ka ƙara taba wannan claim reward din, so zai ƙara kai ka. So sai kai koma, kun gani, so sannan sai ka koma, kun gani yana yin claiming, so yana kokari yayi mana adi, kun gani yana claiming. So zamu dan jira. So kun gani yace successful, so gashi nan success. So menene zaka yi, inda ya nuna maka non success, so kawai ka koma dashboard ɗinka, kun gani. So sai ka koma baya. So me zamu yi, ta zamu koma, sai mu taba entry line din. So again, so sai mu koma na farkon can, so tunda shine inda yake dashboard, so shi zamu taba. So yanzu bari mu taba shi, so ya maida mu asalin dashboard din mu. So wannan shine aikin da zaka dinga yi a cikin Advera. So wannan shine ake kira da tax, kun gane. So kun ga gaba daya cikin mintuna. So kun gani kamar yadda kuke gani, so kun tuna da kuɗin mu naira 8,000 ne, so yanzu gashi ne ya koma naira 9,000. So dan yi muku dan bayani akan waɗannan abubuwa, so yadda ku dan fahimta. So wannan shine total balance, so gaba ɗaya kuɗin da ka samu za ka gan shi a nan ne. Wannan kuma shine activity earning din nan, so shine inda za ka ringa ganin kuɗin tax ɗinka. Wannan kuma shine referral bonus, so idan ka yi gayyaci wani, so anan za ka kuɗin ka. Wannan kuma wanda ka gayyata idan ya gayyaci wani, shi ma anan za ka ga spill over ɗinka, sak indirect ɗinka kai. So wannan kuma shine shi ma idan ya gayyato ni, anan za ka gani. So sai kuma wannan shine referral link, so wanda in zaka gayyaci wani, so zaka yi amfani da wannan link din ne kai wa mutum register, kun gane wannan link din. So ga dan button nan da aka taba, kana taba yayi copy, so shine. Allah ya taimake mu.